sallallahu menene halaccin shiga makabarta da takalmi? Eh, batun shiga makabarta da takalmi mas'ala ce wanda malamai sun tattauna a kanta tun da sun dawo. Wasu suna ganin cewa babu laifi an ke shiga makabarta da takalmi, saboda hadisin Anas bin Malik wanda yake cikin sahihi Bukhari da sahihi Muslim da al-Musnad na al-Imam Ahmad bin Hanbal bi isnadi sahihi, cewa manzo Allah ce idan aka riga aka binne mamaci a makabarta, to yayin da kuka juyo za ku tafi, to yakan ji karan takalmin. To wasu suka ce kaga ana manzo Allah ce yakan ji karan takalmin, wannan sai yake nuna cewa za a iya shiga da takalmi ɗaya kenan. To amma wannan ba dalili bane gaskiya, domin zai iya cewa kan ji karan takalmin na kuma ana a waje makabarta kenan, kuna shirin mai tafiya. Shi yasa wata ruwa ce idan sarafu, idan kuka juya. Tun daga shi ya tabbata cikin sunani Abi Daud, hadisi tabbatacce a Kitabul Jana'is, manzo sallallahu alaihi wasallam ya yi umarni da wani ya cire takalmansa a cikin makabarta, ya cire takalmansa a cikin makabarta. To kaga wannan nuni akan cewa bai kamata mutum ya shiga cikin makabarta da takalmi, saboda wannan hadisin kuma hadisi ne tabbatacce. Sai dai in ya zama da makabartar akwai kaya ko akwai zafin rana ko akwai wani abu da zai iya cutar da kai in baka sa takalmi ba, to anan ka iya sawa babu laifi. Eh, amma makaruhi ne ka shiga makabarta da takalminka, domin mumini ko bayan barinsa duniya yana da hurumi, yana da alfarma. To kaga bai kamata ka shiga inda yake makuncinsa kuma da takalmi ba. Shi yasa ma a hadisi cikin sunani Abi Daud da sunan Ibn Majah, manzo Allah ya ce wa kasru azamil mu'min mayyitan ka kasrihi mai hayya, kariya kashin mumini yana mace kamar kariya kashin sa ne yana raye. A ruwaya cikin sunan Ibn Majah ta hanyar hadisin Ummu Salama sai ce fil ism ta fuskar mai zunubi, amma ita wannan ruwaya bata inganta ba, ta zo da karin cewa ta fuskar zunubi ne. Amma dai duk da bata inganta ba, kaga ma'anar dai hadisin ta fuskar dai mai zunubi ne kenan, saboda haka baya dacewa baya kamata, wallahu a'lam.